أعوذ بالله سميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum jama'a, wannan hatimi da kuke kallonsa hatimi ne na yin istihara akan aure, ko akwai alkhairi ko kuma akasin haka. Insha Allahu subhanahu wa ta'ala ku daure ku saurari wannan bayani da za mu yi har ya zuwa ƙarshe, domin za muku bayani yadda ake amfani da shi dalla-dalla. Kuma in an jarraba za a dace cikin ikon Allah, domin wannan hatimi da kuke kallonsa hatimi ne na yin istihara, wanda Allah zai nuna maka abin da zai faru a cikin mafarki bi iznillahi subhanahu wa ta'ala. Amma mafi akasarinsa an fi istihara ne akan aure, ko akwai alkhairi ko akasarin haka, ko kuma akan neman duniya na dukiya. Hakan nan bi iznillahi subhanahu wata'ala za mu faɗa muku yadda ake amfani da wannan hatimi. Wannan channel mai albarka mai suna Waraka TV ita ce ta ɗauki nauyin kawo muku wa'innan fa'idodi kala daban-daban na ayoyin Alƙur'ani mai girma da kuma ingantattun maganin gargajiya. In yau ne farkon ziyartanka wannan channel mai albarka mai suna Waraka TV, sai ka danna mana kan subscribe, ko kuma ki danna mana kan subscribe da like da kuma ƙararrawar sanarwa, domin da zarar mun ɗaura fa'idodinmu kala na gaba shigo muku cikin wayoyinku ta salula ko kuma laptop naku na hannu. Sannan hanyar da za ka ƙara ba da gudumawa ta biyu shine hanyar yin sharing ɗin bidiyon mu ta kafafen sada zumunta irin su Facebook, like da kuma TikTok da sauransu. Allah ya sa mu dace. To yanzu dai zan muku bayani dalla-dalla yadda kuma za a gane. Idan kuma muka yi bayani wadda bai gane ba zai iya mana comment a ƙasan bidiyon mu, domin insha Allah subhanahu wata'ala mu bashi amsa ko kuma warware masa yadda zai amfani da shi. Kuma wannan channel mai albarka mai suna Waraka TV ƙofofinta a buɗe yake. Idan kana da wani sirri da kai ma za ka iya bada gudumawa, za ka iya bayarwa a wannan channel domin a sa al'ummar musulmai su masu ƙaru. Wannan hatimi da kuke kallonsa gashi nan mun sa ɗaya yana motsi, ɗaya kuma mun sa shi gashi nan a tsaye. To yadda kuka gan shi hakan nan haka ake amfani da shi, ake rubuta shi. Ga yadda bayanin wannan hatimi yake. Kamar yadda za mu muku bayani dalla-dalla, hatimi ne na istihara akan aure, ko akwai alkhairi ko kuma akasin haka. In kana neman aure amma abubuwan da kake gani ba su kamata ba, ko kuma in ce ba su dace ba, kuma kana so ka gane gaskiyar al'amarin, to ka samu takarda ka rubuta. Idan ka samu takarda sai ka rubuta wannan hatimin mai ɗauke da taurari guda biyu, wadda aka fi amfani da su wajen istihara akan aure ko neman abin duniya. To sai ka yi laya ka sa a ƙarƙashin filo, sai ka yi alwala, ka yi niyya, sai ka kwanta. To insha Allahu subhanahu wa ta'ala da izinin Allah, sai Allah ya nuna maka abin alkhairi ne ko kuma ba alkhairi ba ne a cikin baccinka da yardan Allah, kuma za ka kalle shi ne ɓaro-ɓaro. Insha Allah subhanahu wa ta'ala za a sanar da kai a cikin wannan baccin in alkhairi ne ko kuma akasin haka. Zan ƙara maimaita muku sabida a gane kuma a fahimce shi da kyawu. Wannan hatimi da kuke kallonsa gashi nan mun rubuta shi, za ku lura da wani abu ja yana ɗilɗil a kai hakan nan. To yadda ku gan shi hakan nan, wannan hatimin shine hatimin istihara akan aure, ko akwai alkhairi ko akasin haka. In kana neman aure amma abubuwan da kake gani ba su dace ba, kuma kana so ka gane gaskiyar al'amarin, to sai ka samo takarda ka rubuta wannan hatimi mai ɗauke da taurari guda biyu, wanda aka fi amfani da su wajen istihara akan aure ko neman abin duniya. To sai ka yi laya ka sa a ƙarƙashin filonka na kwanciya,
sai ka yi alwala ka yi niyya sai ka kwanta da izinin Allah, sai Allah ya nuna maka alkhairin abun ko akasin haka. Insha Allah subhanahu wata'ala in ba rabo ma Allah zai nuna maka, in kuma akwai alkhairi ma a ciki Allah zai nuna maka a ciki. Da haka jama'a, wannan channel mai albarka mai suna Waraka TV, sirrikan da muke barwa a cikin wannan channel mai albarka jama'a, a ringa daurewa ana jarrabawa, domin jarrabawarku ita ce hujjarku na gane cewa wannan channel mai albarka mai suna Waraka TV tana kawo muku ingantattun fa'ida wanda kuma sai an jarraba an gani muke ba da shi a wannan channel mai albarka. Kuma a kullum idan mun gama jawabinmu mukan ƙara sanar da mutane cewa a ringa dagewa da kuma daurewa da karanta Falaki da Nasi, domin dafa'i ne na kariya daga sharrin mutum, aljan, maye da kuma tsautsayi da asara. Sannan na biyu, a ringa daurewa duk bayan sallan isha'i ana karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil kafa 313. In har kana karanta wannan kalazumcin wannan bi iznillahi subhanahu wata'ala, mutum ko maye ne ko shine sarkin dubbu ko sarkin bokaye, bi iznillahi subhanahu wata'ala kafi karfinsa. Ina ko masu neman ɗaukaka, wannan kuma sirri ne mai sauƙi. Duk bayan sallar asubahi ku ringa karanta wa rafa'anahu makanan aliyya kafa 100 kacal cikin carbi. Wa rafa'anahu makanan aliyya, wa rafa'anahu makanan aliyya cikin carbi. Insha Allah subhanahu wata'ala idan ka lazamci ko kuma ka juri karanta wannan, Allah zai ɗaukaka ka idda baka yi tsammani ba. Kuma akwai sirrika ya ɗaukaka da yawa wanda insha Allah subhanahu wata'ala nan gaba za mu sanar da ku da kuma yadda ake yin amfani da shi alfarman fiyayyen halitta. Allah ka mana rawan cuta, Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Ya Allah muna roƙonka duk sirrikan da muke barwa a wannan channel mai albarka, duk wanda ya jarraba Allah ka sa ya dace. Ya hayyu ya qayyum ya arhamar rahimin, ya malikal mulki tutul mulka man tasha wa tanzu'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Asbahna wa asbahal mulku lillahi rabbil alamin. Allahumma inni as'aluka khayra hadzal yawma fatahahu wa nurahu wa nasarahu wa barakatuhu wa hudahu, wa a'udzu bika min sharri ma fihi wa sharri ma ba'dahu. Allahumma fa'ayyima mu'minin sababtuhu faj'al zalika lahu qurbatan ilayka yawmal qiyamah. Asbahna ala fitratil islam wa ala kalimatil ikhlas wa ala din nabiyina Muhammadin wa ala abina millatina Ibrahim hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Allah ka mana rawan cuta alfarman fiyayyen halitta ya arhamar rahimin.